Allah. Su suna ganin kamar ba za mu kawo ba ne, ni kuma na yarda da Allah, na yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda na riga muka taho kafa da kafa muka zo muka nemi yarinya nan ba ta san mu ba, ba mu santa ba, ko ba gaskiya ba. Allah ya saka muku da alheri. Mutanen tayi kuma bangaren maman Salman, bangaren tayi bangaren maman Salman da mutan Maka su suka bada wannan kuɗi. Bangaren tayi wurin kakata maman Salman su suka bada wannan 120 nasu na bangaren su. Su kuma wayannan na kungiyar Khadija binta Kuwait su ne suka bada wannan kuɗi 178 da naira 100 kudin Najeriya, abin da ya kama kenan. Alhamdulillah, Allah ya baki lafiya, kin ji? Allah ya sauke, Allah ya baki lafiya. Ita maman Zarawa me za ta iya cewa? Ba maman Zarawa ba ne, Yayin yayata ne. Zara'u ba mama ba baba. Ita ce babban yayansu, ita wannan Hafsa. Ita ce mama. Gaskiya ita ce mama. Ita ce mama. da zan ce sai dai da godiya. Ubangiji Allah ya ƙara fasiri, Allah ya ƙara buɗe. Ubangiji Allah ya sa wannan shi Yan ne Khadija binta Kuwait da kuma mutanen maman Salman, mutanen Saudiya. Yawwa. Mutanen Maman Salman, mutanen Saudiya da suka turo ni, ita ta dora min alhakin in zo in nemo Zara'u, kuma na bi sassala na je na nemo ta ta bangaren Wasila. So Wasila ta dauke mu, Hajiya Wasila ta dauke mu ta kai mu gidansu. Saboda haka yanzu gashi mun zo asibiti wurin ta, alhamdulillah mun kawo sako, mun fita har ga Allah, alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. An tosi da Allah Ubangiji ya Allah ya daɗa buɗa mata, Allah ya bata yadda za ta yi. Ke kuma Allah ya baki lafiya, duk wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ya Zara'u, ki ce kawai mama, Wa mutane ki ce ma mama kin gode. Hajiya maman Salman da maman Zainab da duk jama'a da suka ce makami. Allah ya baki lafiya, kin ji? Ki daina kuka, ni da nake so kai ki gidan miji? Zara'u, ai ba a gama ba fa.